Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Jabir Umar Adam a cikin channel ɗin mu ta Jabir TV. Ok, waɗanda suke biye da mu a WhatsApp kai tsaye sun san da cewa na kawo musu wani mining na mai suna ice. So kai tsaye kamar yadda kuke gani mining ne da ake yin sa wanda ake tara coins a ciki, wanda wasu daga cikin ku sun riga sun yi rajista, wasu kuma basu yi ba tun daga lokacin da aka ce mun fara aiki shi. So da yawa daga cikin waɗanda suke aiki da shi sun tara da yawa waɗanda suka fara tun daga farkon lokacin da aka yi shi. To waɗanda muka shiga daga baya kuma wasu akwai wanda ba su yi gaba. To waɗanda ba su yi gaba ma kada ku damu, za ku iya samun link ɗin a description na wannan bidiyo, za ku iya zuwa cikin sauri ku fara mining ɗin shi ice mining. So kamar yadda kuka sani yau ne suka saki wannan update ɗin wanda suka ba da damar ka yi connecting da ka yi ajin na wato ainihin wallet ɗinka. To don haka kai tsaye za mu nuna muku hanyar da za ka bi. Kamar yadda kuke gani za ka buɗe cikin application ɗinka kamar haka na ice kenan. So wannan shine nawa. So idan muka zo daga ƙasa kamar yadda kuke gani za ku ga sunan wallet address ɗin da suke so ka je ka yi mining, ka zo ka je ka iyo copy na address ɗinta, sannan ka shigo zuwa cikin wannan abunan ɗin, zuwa cikin wannan application ɗin, wanda daga nan shine za ka zo ka samu damar da za ka yi connecting ɗinsa. So waɗanda kuma ba su yi rijista ba kai tsaye zan samu ku link ɗinsa a wajen comment, kuma za ku iya zuwa ku yi download ɗinsa domin ku fara. So yanda ake mining ɗin nasa shine kullum duk bayan 24 hours za ka zo ka taɓa nan wajen, wanda daga bisani kai tsaye za ka ga nan ya ci gaba da aiki kamar haka, ya ci gaba da taruwa a daidai nan wajen. So don haka yanzu abin da za mu yi shine bayan ka je ka yi copy na wannan link na address ɗin da suka faɗa, gashi nan wannan su ne sunan wato ainihin address ɗin da suke bukata, wanda kai tsaye sai ka zo ka taɓa nan wajen kamar haka. So idan muka taɓa zai ba mu wannan fuskar, sun ce za ka ga sun ce enter your ERC20 address. To kai tsaye idan muka je, ni na riga na yi copy nawa kamar yadda suka yi bayani a daidai nan wajen. Za ku ga sun ba da bayanin cewa za ka iya aiki na da MetaMask ko kuma Trust Wallet wajen yin wato ainihin linkin da address ɗinka kenan. Don haka dole sai dai ka zaɓi ɗaya, ko MetaMask ko kuma Trust Wallet, da su ne kaɗai za ka iya yin aiki wajen ka yi submitting na wallet address naka. So yanzu abin da za mu yi sai mu shigo nan wajen kamar haka da kuke gani. So anan za su ba mu wasu 'yan bayanai kamar haka, sai mu ce confirm a daidai nan wajen. So bayan mun ce confirm kai tsaye za mu ƙara taɓa wajen kamar haka da kuke gani. To anan za su ba mu dama, to na riga na yi copy na link ina, kawai kai tsaye zan danne kamar haka sai na paste. So bayan na paste kai tsaye sai in ce confirm address, ka tabbatar ka sa daidai. So kai tsaye za su ƙara nuna ma cewa are you sure that the ERC20 address is correct. To kai tsaye suna tambaya ka tabbata wannan ERC20 din gaba ɗaya da ka sa wannan address din daidai ne ko kuma ba daidai ba. Idan ka tabbatar daidai ne kai tsaye, to ni na tabbatar daidai ne kai tsaye, sai in zo in taɓa confirm. Amma idan ka ga akwai kuskure da taka, za ka ce not sure, to sai ka je ka koma baya ka je ka ƙara iyo copy domin ka tabbatar ka sanya daidai. So kai tsaye ni na riga na sa daidai, kawai kai tsaye sai in ce confirm kamar haka. So a daidai nan wajen kamar yadda kuke gani yana sacin kamar haka. So don haka kai tsaye za mu ɗan jira shi. To shi kenan mun riga mun yi submitting, bari mu duba mu ga ya hau ko bai hau ba. So kai tsaye kun gani gashi nan a ƙasa, gashi nan wallet address ɗin mu ya riga ya hau. Kai tsaye shi kenan mun riga mun yi submitting na wallet ɗin mu, sai kuma mu jira mu ga wani update za su saki a nan gaba. So kada ku manta link ɗin da za ku yi register yana nan a wajen comment, sannan kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin samun wasu update da suka shafi internet.